makarancin nan da na je na gaji da yawa jaraba ta mun zani wallahi ma miki faɗa abba da ko da za a ce miki ko a wuce wajen a fara aiki ni wallahi kawai ni na ga faru to ko aure za a yi ga kuɗi a ce ki so ai shi sa yi mama I got the love Mama, aure ɗaya nake so. Aure ke so? Kiwa ke so? Ɗan wace ke so kowa? Yawa, mama a cikin saman da nake so. Ɗan wace nake so. Aliyu ɗan gwaji. Akwai abin da zami mai zai so ne. Ya tu za a yi mama? Ni kuma ɗan za a yi. Kin san menene? Wajen ta yanzu za mu fara samu. In dai muka samu to duk inda yake. Ikon Allah. Ni kuma haifatar ko? Haifatar ne. Waye ɗora miki ciwon haifatar? Wani ne. Waye shi kuma? Wai ɗan tata. Ɗan tata? Ɗan tata ne ba ki tsaya kina ɓata lokacin ki akan wani abu? Mun bana a ciki. Ina son shi ma. Mun ga ta shi zai same mu. A sa shi a cikin kwalba a rufe a kan cikin teku. Karki damiya. Mama, karki damiya. Mama, ni ya za a yi da Aliyu ɗan gwajin. Zai zo ya same mu. Wani wajen malami da yaran nan koyaushe za su daga shi lokaci ya kure ina so cikin yar kadar nan ne a gashi ba su zo ba na ce su zama ta jira da gani gani ka ina lillahi ga yunwa nake jini kuma ga son zuciya salamu alaikum a'a alaikum salam ina zaune to me kika shigo mana da shi haka amma ai yau da wata nama gaskiya ai shi yasa nake son ki muna da hakashin arziki ba na tsiya ba me kika tawo mana da shi haka wayoyin da wace ce jawo wani garin kika wanko mana ko wannan wani Usman ne wai shi Usman Usi wannan kuma na wani ne tsani wannan kuma wani ne an ce zan garagarar karba shi da ita caca ta bai da wa alaikum salam sai kuma naga kin jon haka hannu na dukan cinya kaza ina ikon Allah sai kuma me kika zo da shi sai muka sa ai mutum da kina wannan kunshe na san ba ni abin arziki da zaki yi wajen gidan nan zo mu shiga ciki wannan mai gashin iya ai ba za a ci da ke ba sai ki je ki ƙara ki ƙari za ma shan ne faci ina tuna makarancin nan da na je na gaji da yawa jaraba ta mun zani wallahi ma miki faɗa abba da ko da za a ce miki ko a wuce wajen a fara aiki ni wallahi kawai ni na ga faru to ko aure za a yi ga kuɗi a ce ki so ai shi sa yi mama I got the love mama aure ɗaya nake so. Aure ke so? Kiwa ke so? Ɗan wace ke so kowa? Yawa, mama a cikin saman da nake so. Ɗan wace nake so. Aliyu ɗan gwaji. Akwai abin da zami mai zai so ne. Ya tu za a yi mama? Ni kuma ɗan za a yi. Kin san menene? Wajen ta yanzu za mu fara samu. In dai muka samu to duk inda yake. Ikon Allah. Ni kuma haifatar ko? Haifatar ne. To waye ɗora miki ciwon haifatar? Wani ne. Waye shi kuma? Wai ɗan tata. Ɗan tata? Ɗan tata ne ba ki tsaya kina ɓata lokacin ki akan wani abu? Mun bana a ciki. Ina son shi ma. Mun ga ta shi zai same mu. A sa shi a cikin kwalba a rufe a kan cikin teku. Karki damiya. Mama, karki damiya. Ni ya za a yi da Aliyu ɗan gwajin. Zai zo ya same mu. Wani wajen malami da. Ni yanzu to.